Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. A'a, ashe kina kusa. Ina kusa. Ina bakin kofa. Sanda za. Kai, wannan kulliya ta yi. Wallahi talla wannan kulliya dan matsuwan dan sako kasa. Ya hanya. Wallahi hanya na shata. Masha Allah. Wallahi talla. Wallahi kasuwa alhamdulillah ba daɗi. Wallahi ba daɗi amma dai abubuwan dai sun yi mana ba kaman je ba. Ha ba. Yaya dindimu? Allah ya sauka. Yaya rayuwa? Wallahi ka tana ana tamarta. Ai ni akan ki babu abin da bazan iya ba. Wallahi. Ni na san. Ba abin da bazan iya ba. Sai wannan kuma abin da aka ce ai kuma ai kenan. Ni ka haruwa. Wallahi ya ji kina dan zo dan ja dan karɓo mata dan wani dan kudi ya dan zo mata a mai kin san atinin ne ya tashi. Yo Allah. Wallahi tallahi lamarin kenan kun abin da Ai ba damuwa ai haje ki hajiya ta ce. A yaro me za a bayar? Me za a bayar? dan zo mata dan yaji anan. Nawa ne za a bayar? 2,500 ne. 2,500? 25 kenan yaro. 25. To gashi a bashi ko? To muna ba komai ba komai. To ba sha Allah muna godiya. Ba da la. Kuma kin gane? Akan ki babu abin da bazan iya ba. Zan iya sai da raina gaba ki ɗaya cancakata. Allah sarki ne. Ai rayuwa ce Allah ya haɗa, ƙauna ta zama ɗaya, gari ya zama ɗaya, addini ya zama ɗaya, yare ya zama ɗaya, abubuwa burjik. Allah shi yasa nake son ka. Wannan sai wannan lamarin da za a yi wannan. Menene kuma yanzu? Allah ya dan kano mu ne tashi kuma. Abin da za ta rasa ba. Kano mu ne tashi. Wani abu ne sama je a gid? Dan kano mu ne kara tashi ne kuma abu. To menene ake nema? Wallahi wai wannan take so. Me? Dan kaza nan da dan yaji. Kaza? Dan yaji ba. Mere ko gashashiya? A kazan sabon karara, kaza wannan sai wannan cuta Allah ya yi mata. Nawa ce kaza baby? Nawa ce kaza? Na wata tallami ake sai da yana 3,000 ce. 3,000? Ita gashashiya kenan. Kazan sabon karara. To ba damuwa. Gashi baby. A baya ba kuma a gode Allah. Ai wa kai ne. Yi wa kai ne. Gaskiya. Wallahi ina son ka. Ina kaunar ki duk daga bana yana yawan faduwa amma na san soyayya ce. Ki sai ita soyayya ta girmama. Sai ka ji gaban kai na yawan faduwa. Ina tare da ke 100% kuma akan ki babu abin da bazan iya ba kamar yadda na gaya miki. Ni dai abin da nake so da ki da Allah kin ga yadda nake ta tsawaye ne a rike amana. A rike amana. Daga wannan lawa rasulu daga wannan sai wannan. A ce ba za a bar ka wuta ba a gidan nan. Wannan sai wannan a ce da zai karshe wannan. Ta mutu ne? Ta mutu ne? Lemun kwalba da mandi rice. Me man da rice? Hajiya ta mutu? Ai da na je ya tone na kuka. Allah huci zuciyarki. Shi nawa ne man da rice din? Mandi rice don 5 lemu kuma da kwalba mai sanyi 500. Kaga 2,000 kenan. 2,000. So. Baby 2,000 zan bayar? To. Lamarin nan fa sai haƙuri. Gashi baby. Dan Hajiya ce dan Kano ne yake da mata sai haƙuri kuma. A haƙiƙanin gaskiya dole baby. Ina godiya da irin ɗawainiya. Ni ma ina godiya. Wallahi da ka kai da mu. Saboda ka san Hajiya sai an yi haƙuri da ita haka take. Ba damuwa ni ma ai haƙuri da ni. In bukatuna suka zo ni ma sai ai haƙuri da ni. Saboda ni ma bukatuna za su biyo baya. To in aka zo lokacin da watan bukatuna suka zo to ni ma dole sai an yi haƙuri da ni kamar yadda aka abin nan. Ya. Wallahi. Ba haka daga wannan kuma shi kenan. Hajiya ta zama na zauna a gidan nan yaya. Yanzu ni ta ce. Wallahi san dan da wajen dan lamulami dan karin wannan na kazar da aka so bai bata kasu ba shine. Kai baby. Gaskiya ni wannan abun gaba na faduwa yake wallahi Alhaji kawai nake tuna na san na hajiya na hajiya kuma ubanka zuwa za mu yi in ga hajiyar nan billahi allazi la ilaha illa huwa abani ku jarin nawa mu je in ga hajiyar wallahi ni ba zai danyo ba dan uwana ya tsine min
da lokacin da babanmu ta mutu aka ce ya rike ni rike shi kuma yanzu yana dabda tsina mu wallahi mu je in kan wani da ka je ciwo hajiya jira ka ne na gani kuɗaɗe na ba wannan kashe ka ga bi soyayya ce ta samu na daina wala na daina ka ba ba kai ba to ai kai in ni ban kashe ka ba kai za ka kashe ni gaskiya ne to ka kwano ya rike maka gaskiya ne ba kwano wallahi sai bai kuɗi wallahi sai ina cikin gida in ka shigo mu yi magana wallahi mu shiga ciki